Allah ka dafa mun don Mustapha Nura Muhammad Rasulallah. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Bismillahi Allah jalla mamallakin duniya, mai halitta da daidaitawa ko ina bai daya. Kai na roƙa ka ban izini na yabon samun zo daya, mai fararen ido mai hasken dukan duniya maulana. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Rabbana kai salati gun ɗan Amina shugaba, mai garin Makka har da Madina shugaban shugaba. Na sako alihi da sahabbai nasa ban bar su ba, masu kishinsa ne zaɓaɓɓe mijin kubura maulana. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Shehu Tijjani har Jilani dukka ban bar su ba, Shehu Inyasi baba Gausu mai yabon shugaba. Wanda ya so ku ya so manzo haƙƙu ba ƙarya ba. Ni ina nan da ku jani ku kai ni gun annabi manzo na. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Kafi dukkan halittun Allah Mustapha annabi, ɗan Amina da Abdullahi ɗaha kai mun gabi. Shugaban masana Allah kai ɗaya kake annabi, adalin adalai in aka tambaya sai ka ce manzo na. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Sannu baharin na damai Allah mai yawan tausayi, ka bani sirrin yabonka na zamto ko ina na yi ta yi. Mai yawan haƙuri annabi ganin ka na so na yi, ko ina rabbana ya nuna maka masanin Allah na. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Annabi ɗatilo ne ba tamkarsa in muntina, shi ilahu ya baiwa komai masanin rabbana. Shugaban duk halittar Allah gunka zan rusuna, na yi ma baituka lale da zuwa marhaba manzo na. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Assalamun alaika fiyayye ɗaha madogara, ya Muhammadu miftahul futuhati sayyidil wara. Katimul anbiya rasulu aminu mai nasara, karɓi baitin da na yi manzon rabbana ɗaha ceton raina. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na. Wanda ya san haƙiƙar annabi nuru sai mai sama, kaliki mai halitta wanda bai da kama. Yanzu ƙaunar fiyayye manzo naka ya fanzama, dukka sassan jiki shi ne an bato na dare ma a rana. Shugaban al'umma annabi ɗaha manzo Rasulallahi kai nake son gani, baban Fatima Zahar mai ceto na.
sirrin jalla ya bar maka, mai ceto, wanda ke boyar da na fili duk ya damga maka. mai ceto, Kun yi zance da shi wannan sirri ne kai da shi manzo na. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Waye bauta wa Allah tun kafin halittu duka, mai ceto, tun ba ai babu ba muktari yana gurin mai duka. mai ceto, Ziljalalu makagin kowa da shi suke zantuka, mai ceto, da'irar matsayi shakura tambaya sai macecin raina. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Mai gaba ɗaya silar ruhi na mai adon zamani, mai ceto, warraka ne ga dukkan cuta ka zamo magani. mai ceto, Gani na zo da koko na ce tun kasa har da ni, mai ceto, shugaban annabawa samun kari ba da shinka da kuna. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Annabin duniya da kiyama duk ana ji da shi, mai ceto, duk halittu idan ka auna babu tamkar ya shi. mai ceto, Ya fi mulki zama kan mulki ko ina sai da shi, mai ceto, rabbuna ji da shi shirye mijin raula mai ceto na. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Sannu Amadu sirru zati malamin maluma, mai ceto, gagararre a fannin karfi mai yawan hikima. mai ceto, Na ji zancen rukanat yanda kai yi mardaduma, mai ceto, sai ya ce ashhadu ya ji salon mukami na manzon raina. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Mai kiran bishiya ya taho gabansa yi sujada, mai ceto, sai Muhammad Rasulallahi mai tsararren gida, mai ceto, mai wadata cikin tafiya gabansa ba gargada, mai ceto, baya ba gargada taka lafiya sannu dan amina. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Mai alifun da ha'un mimun jalla na ji da kai, mai ceto, ambaton mai shiga musulunci dole zai sa da kai. mai ceto, Kai yawo cikin sammai kasai ana ji da kai, mai ceto, ko ina ka tsaya babu ta inda ba kai ba ne manzo na. shugaban al'umma annabi ɗaha manzo rasulallahi kai nake son gani baban Fatima Zahra mai ceto na. Annabi kai kadai ne kai ka riga ka gama, mai ceto, don ku inda ka yanke hukunci an riga an gama. mai ceto, Gani muktari kairul kalbi da hakogin zuma, mai ceto, ban na sha na iyo sani cikin masoyan kaman zon raina. shugaban al'umma